First things first, I'ma say all the words inside my head. I'm fired up and tired of the way that things have been. Yanwa masu fassara masu ɗauko fassaran Indian Hausa ta YouTube ko in ce ta online ta hanyar amfani da datan su ga dama ta samu. In wannan shine zuwanka na farko wannan website din wannan channel din, to ka yi subscribing ka yi liking, saboda wannan duk din da gani a wannan website din kyauta ne. Kawai abin da ake bukata shine in ka zo website din zuwan farko ka yi subscribing ka yi liking, sannan za ka tsaya kalli bidiyo duk bidiyo pin din da ka gani a cikin channel din na Telegram, za ka je za ka kalli bidiyon sa a YouTube a cikin wannan channel din, sannan za ka cire password, akwai password, shine kawai abin da ake bukata. Amma duk pin da gani kyauta ne. Sannan kuma daga yanzu duk pin da gani a cikin wannan website din Allah ya da algaita ne zalla, tsofi da sabi, tsofin algaita da sabi. Jiya na yi posting din gobe da nisa pinin Farbas fassarar algaita wato kalki. Na yi posting ɗinsa sai na ga yana cewa ga comment ɗin da ya yi ya ce don Allah muna son ranar sati. To haka duk wanda ya ga akwai wani fin tsohon algaita ko sabon algaita da ya ga, musamman ma tsofi, don sabi kan akai da na ɗaura muku insha Allah. Duk wanda ya ga akwai wani tsohon algaita tun daga kan yaƙi da rashin adalci, ɗan tawaye, ɗan basaja da sauransu dai, duk wannan fina-finan duk wanda ya ga akwai wani fim da yake nema ya neme shi a YouTube ya rasa, to ga dama ta samu. Wannan website din duk wani fim din algaita da ka sani tsofi da sabi insha Allah za ka same shi. Sannan in wannan shine zuwanka na farko wannan website din, to ka za ka kalla. In ka ɗauko pin din za ka yi downloading din wannan app, za ka shiga Play Store ɗinka bayan pin din ya gama downloading kenan. In ya gama downloading za ka danna search, za ka shiga sai ka danna sunan wannan application din Z Achiba. Okay, ni ina da shi a cikin wayana dama already, amma ba iya Z Achiba bane. Wanda suke da ilimi akan wannan application din suna da sun taba aiki da shi, sun san application makamancin su. Za ka yi amfani da application makamancin su da yawa, irin su wannan ra, su zip extractor, su file manager explorer da sauransu dai. Sannan za ka danna open in ya gama downloading. To ni already ina da pin din, ko kuma bari nuna muku ta Telegram din gaba daya. Pin din ka ya gama downloading a cikin Telegram dama, ba ka ba kanka wala nemo shi a cikin file manager ba. Za ka danna ranar sati, za ka dawo channel ɗinka na duniyar fassarar fim, sai ka danna ranar sati, sai ka danna daga shi nan extract to achieve. In ka danna okay, achieve not supported, okay, ka danna to copy, za ka danna kansa yake copy. To za ka ajiye shi a duk folder da ka dama. To ni zan ajiye nawa a ƙasan folder file manager. Sorry, in ka danna Z Achiba ba extract achieve ba, sai ka danna copy. To zan ajiye shi barin ajiye shi a pictures, sai ka ajiye shi haka. Ya nuna ma password, to za ka rubuta password ɗin kamar haka. Sorry, ranar sati Z Achiba, sai ka danna copy, sai ka danna folder da ke so ka ajiye pin din. Ni zan ajiye shi a pictures, sai ka danna. So za ka rubuta password din shine W, ko da ke za ku gani ma. Wannan shine password din. Kana dannawa kamar haka, okay, kana danna okay zai fara extracting. To ni ina da shi ba yana yi extracting din sa ba.
sannan dala shi wannan shine zuwan ka na farko wannan website din ka tsaya kai liking kai subscribing, sannan in pin din ya ma kyau kai comment. Wannan shi dai ƙara mun ƙarfin gwiwa cewa tabbas fina-finan da nake ɗaurawa mutane suna jin daɗin su, sai in cigaba da ɗaura muku sabbi. Amma in naga shiru irin na wancan satin, kaga zan daina ɗaurawa, tunda ai ko datan kyauta nake samu ina ɓata lokaci ko ba haka ba. Yau na gode da ba da hankali lokacin ku wajen kallon wannan bidiyo.